in social media right now. Quick, control I don't know much do hold on. Pala rodun ping. A point again kong right na kon jama. Abba baka balar mo we gor kana ter dar jen chagwa ma chagwa ya lutin. Abba baka balar mo we gor kana ter. Ma kuni kwang ka lan. Anja. Ana mana aradin garbi akul rale nan ba shin ku gore go. Hey, chai bu kwa da kan chai bu kwa jimit. No ngo ju reason. Yeah. Okay. Yeah. Lan shin goro ba ku da ne ko jo ya. Ti shin men da. Anja. Ti da ko ko banana. Gara ba wo ya khida ya. Ya ana kiri ga man hanin na to bol. Gwano shi na mashi no ni kala fushi. Min hanin no ne wana makon ba ne briefly. Ni me da ne shala no wal miki do to ga na sala wani ga na sa. Yes. Ngala je no bana wure. Kan message na no loje jogo ane to ka gar ko kan shi ka rodian look. Ande jina ne tare kan moto ne na ne tarwi. Shi ga wakan kullu. Na karodi ne na kajen message la nan ka aje ne jiyan gaba na wuje wata alma kuro mute ma kuro eh te ram jiyo ga kuro mute bi ba kula liam tanke Allah ga to biyo dai aje ne na ne sha da namo to shi ne dan sha dai ko da ka chakarul chakanu kaga de ka ba ka na wani me dai mo loni chiri de jina ne ka nasar Mila battalion kel ko dasir kaba battalion kel me sha gunyi ne wana me sha wote le buga na tele buga de cha bo ne te ko ne la ta kan nas Johnson cha ga chu je ke bo ne ko cha ga chu cha wote de be kan ko escort cha ne bile juru bo ne ko juru bo da egale ko ajere cha ga yo go ne jo ben cha ne jo bo ina ka re de jenga me ja ga lo ben o de ne be jo kala ko ate fi we ake you propaganda na yoro choro yoto lakini mnane de la tio mane kon gari shiri ke chor kon shiri me right kon da ba shiri ke chor kon tele kurmu ka boga na sa tele maki wa dizam ko ande jina na we ba shamai de longa mu ko ke dizam tele deployment de mu welat shi de mi dirar mi de deployment mi diro da gon ko ken gine to do wo and then biga chongli ne ka maskerian ko baro de to bi ne to wore ina ga gari ndiya tara mu do kana so kan gari biya ko ni na ken ce to ni ga runda wal tara ni runda wal ta ke wo ga ne ga 2014 anja ka te ko ne faiwa aje ne lot kan ne jana mo kama shi wero da shi ja shun la kan ne mi sha to gari ka da gwa gar ton ka da gwa ana jana na ne de la jana mo tele tension ko woda na wunye kada na yin no kwala wa ite ga kurbu kan kwan shora la kama ta kuma jino ba me ana mutali a fertilized government it's a unity government kama ngoda sai kai a fayne ga delgoi rai radio ne and government kalasa ka ba gidan maka a jira mun ana ke ga kuma wai zige ne ka ba kuma kama na ku wunye yana ka kan malda ko mu wannan yin ka ba kurga nasar mana shi malda kana right mal shada ko yana ba dan secondly when I let to go to unified force. And you let the unified force that are take a first place, can a second place. And first place again, they can have a global, can a something in the war. I can't even let the JDB. No. You can't have me, can a dark. She got Northern Bargazal, you can a win. She got battalion and Northern Bargazal, a battalion of a Kalanka Twinja. Tunya wara maga fanga ya bata da nan